Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahdi Ado Ibrahim kamar yadda ku sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu a wannan tasha tamu mai albarka Mahdi Tech. Kamar yadda kowa ya san kan cewa Facebook shine kafar sada zumunta da yafi kowanne ɗiban yawan mutane. To kun ga yawan ɗiban mutane to ya kamata a ce akwai wasu sirrika da ya kamata a ce mun sanar da mutane. To yau a cikin Facebook din za mu ɗauki ɓangaren Facebook Messenger, ma'ana wajen tura saƙo ka tura a tura maka shine Facebook Messenger, kowa ya san wannan. To darasin zai nuna muku wasu ɓoyayyun sirrika guda 4 da suke cikin Facebook Messenger wanda mutane da dama ba su san shi ba. Za ga kana amfani da Facebook Messenger to amma hankalinka baya kawo wa ka ga wayannan sirrika, ko kuma idan ma hankalinka ya ka za ka kan cewa kai ba wani mu'amala kake da su ba. To kaddara kowa ma bai san su ba, ni dai kawai zan nuna muku wannan darasi, ko ka san su watakila a cikin wanda zan faɗa guda 4 wani baka san shi ba. To amma kafin nuna muku ina roƙon alfarma, akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ku danna min shi, sannan ku danna min ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zaran na saki. Ina yau kowa fatan alheri. To assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda na yi muku bayani na ce zan nuna muku wasu sirrika guda 4 da suke cikin Facebook Messenger, duba da yanda duk wani mutum da ka sani yana harkokin social media yana amfani da Facebook. Mutanen da ba su aiki da Facebook mutane kaɗan ne, kuma Facebook a social media da ka sani, ma'ana kafafen yaɗa zumunta da ka sani duka na duniya, ba wanda ya kai Facebook yawan mutane. To shi yasa na ce zan fito da wannan, zan nuna muku wasu sirrika guda 4 a cikinsa wanda ba kowa bane ya sani. To abu na farko da za mu fara yi yanzu, bari mu shiga cikin Messenger. Kamar yadda kuke gani wannan Messenger na tura saƙo na ce zan ɗauka a ɓangare yanzu. To me za mu fara yi? So da dama wani lokacin zaka ga kana cikin Facebook zaka ce wa mutum ya nemo sunanka, sai ya ce ai ya duba bai gani ba. Saboda me? Idan ya tashi dubawa sai ya ga da akwai masu irin sunanka da yawa a cikin Instagram, a cikin Facebook din. Idan ya je sacin, misali ya je ya rubuta Muhammad, sai ya ga masu Muhammad da yawa a ciki. To ya za ka fita daga irin wannan matsalar? Yanda da ka tura mutum zaka ga ka gama da yanda da ka tura masa sunanka zai nemo ka. To me za a yi? Wannan sirri guda ɗaya da zamu nuna muku yadda zaka haɗa username. Shi wannan username ɗin unique ne. Username abinda ake nufi da unique, abinda kawai kamar kai kaɗai ne kake da shi, babu wani mai irin sa, zaka kirkira a cikin Facebook ɗinka. To amma ta cikin Messenger za a haɗa shi. Ya za a haɗa wannan username ɗin? Sai ka zo nan gurin kamar haka yadda kuke gani, nan gurin hoto, sai ka danna akai. Kana dannawa akai sai ka yo ƙasa. Idan ka yo ƙasa ga guri nan da aka rubuta username. To ni na riga na hada, amma me zan nuna muku yanda za sai ka shiga nan. Idan baka da username zaka ga me.me kawai a ciki, sai slash din nan sai ka danna akai, sai ka kirkiri username. Yanzu bari in shiga in nuna muku. Sai ka kirkiri username. Ni na riga na kirkiri haka. To amma me ina so zan kirkiri wani daban, wanda idan mutum ya zo sacin dina, a maimakon ya je yana duba sunana, da ka tura masa username din nan zai nemo ka. Yanzu misali bari in nemo, misali in rubuta Mahdi. Kun ga idan na ce Mahdi a matsayin username, kun ga ya ce min username din nan is available. To ko an yi sacin za a iya ganin wani Mahdi din ba ni ba, sai ya nuna maka username din is not available, ma'ana kai kadai ne kake da shi. Yanzu bari in hada wani ku gani. Misali sai in ce misali Mahdi, kun ga Mahdi, sai in ce tech misali. Kun ga ina rubuta Mahdi tech, kun gani ya ce akwai wani wanda yake da username din nan. Bari in sa to Mahdi tech 2000 misali 2000 haka. Sai ka haɗa sunan da babu wanda yake da shi a Facebook. To kun ga idan yayi maka haka, ya nuna maka kan cewa Mahdi Tech 2000 kai kadai ne kake da shi. To zaka iya cewa mutum ya sacin wannan username din a wajen nemo abokanai Mahdi Tech 2000, yana sawa zai ganka, ba zai taba ganin wani ba in ba kai ba, saboda kai kadai ne kake da wannan sunan. Sai nayi haka, kun ga sai nayi save. Yanzu bari mu save din sa, yana save, network ne. To gashi mun yi save. Yanzu sai mu dawo baya. Yanzu kamar haka, kun ga mun dawo baya. Kun ga username din mu gashi nan yayi, ya nuna mana Mahdi Tech 2000. Duk lokacin da mutum yana neman ka, sai ka tura masa, ka ce masa ya sacin Mahdi Tech 2000, to zai nemo account ɗina mai suna wannan Mahdi Ado Ibrahim. Wataƙila idan yayi sacin zai ga Mahdi Ado Ibrahim da yawa, amma da ka zo ka tura masa wannan username din Mahdi Tech 2000 zai nemo shi. Kuma zaka iya tura masa a WhatsApp ka ce gashi ya nemo shi. Ya zaka tura masa a WhatsApp? Sai ka danna akai kamar haka, zai ce ma copy link. Kana sa copy link din nan sai ka danna copy. Kana yin copy sai ka je ka tura wa mutum a WhatsApp misali. Sirri na biyu kuma, yanzu bari mu shiga cikin Facebook Messenger mu ƙara shiga. Yanzu wani lokacin zaka kana chatting da mutum. Yanzu kamar wannan misali abokina ne haka, Muhammad Umar Man, sai na danna a kansa. Yanzu misali muna da chatting da shi da yawa, misali haka
a maimakon ka je kana ta neman chatting ɗinku da wani kana ta nema to ya za ka yi ka nemo wani chatting ɗinku? Ana iya sacin chatting. Yanzu misali kamar haka, yanzu misali mun taɓa yin wani rubutu ya ce min sorry kaza Mahadi kaza misali haka ga wani ya ce sorry oga kaza misali ina so zan yi sacin chatting ɗinmu kuma rubutun mu yana da yawa, za ka iya nemo chatting ɗin ta cikin sacin. Ya za ka kai sacin ɗin chatting ɗinku da mutum a messenger? Sai ka yi haka, ka danna akan nan gurin nan ɗin layin nan info ɗin nan, sai ka danna, kana danna sai ka yi haka misali, sai ka zo sai ka yi nan gurin da aka rubuta search in conversation, sai ka danna akai, sai ka nemo wata kalma da za ka iya tunawa a chatting ɗinku da kai da wani. Misali ya taɓa min magana ya ce min Mahadi, misali ya ce Mahadi ko ya ce wani abu, to ina so zan nemo wannan gurin. Kawai da ka rubuta Mahadi ɗin anan sai ka zo sai ka danna sacin. Kana danna sacin zai nemo ma, ka gani kun taɓa magana da shi ya ce Mahadi thanks wani abu haka, sai ka danna akan chatting ɗin. Kana danna kun ga ya nuno min kan cewa mun taɓa chatting, thanks Mahadi mai internet kaza dai gashi nan dai chatting. Za ka iya neman chatting ta cikin nan gurin. To wannan shine sirri na biyu. To sirri na uku kuma boyayyen abu a ciki, idan ka duba so da dama mutane suna saka story a cikin Facebook ɗinsu, to amma me za ka ga kan cewa wani lokacin kana son kalla amma saboda ka wuce baka sanya za ka kalli story ɗinku da yanzu misali wa'annan sun saka story to kuma abokananka da yawa, kaga idan kana duba za ka ga ai ba kowanne zai nuna maka ba. To zan nuna muku inda za ka gani, sai ka zo nan gurin zai nuna maka duk mutanen da suka saka story a cikin Facebook ɗinka, duk abokananka da suka saka story za ka ga yawansu, sai ka danna akan nan gurin. Kana danna akan nan gurin, gani a nan gurin an nuna min abokanai na mutum 89 sun saka story a wannan ɗinsu a matsayin kamar status za a ce, sai ka danna akai. Kana danna za ka ga duka story ɗin da kowa ya sassaka. Wannan shine story ɗin da kowa ya saka a lokaci ɗaya ba tare da an sha wahala ba. Wannan shine sirri na uku kenan, nemo story. Sirri na hudu kuma, za ka iya ganin duka abokananka waɗanda suke online a cikin Facebook. Ya za ka gani? Kun ga kamar yanzu idan ka koma haka, idan ka koma abokananka, idan kana da aboki wanda yake online, kaga ba zai nuna maka ga wane da wane yana online ba zai yi ya nuna maka duka abokananka waɗanda suke online ba, amma za ka iya gani ta nan gurin, za ka ga shin waye da waye yake online. Sai ka zo sai ka danna akan nan gurin da aka rubuta people, kana nuna ga guri da aka rubuta active, ina da mutum 200 a abokanaina da suke online, kaga sai ka danna akai. Kana danna akai wayannan duka wanda ka gani a nan gurin abokananka ne wayanda suke online, tunda can gurin ba zai nuna maka su gaba daya a dunkule ba. Wayannan kowa da kowa da ka gani a nan gurin yana online, mutum 200 gashi nan suna online. Wannan sune sirrika guda 4 da na ce zan nuna muku a Facebook Messenger. A darasin mu na gaba kuma insha Allah za a nemo wasu sirrikan a ƙara yi muku su. To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar, guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sababbin shirye-shirye na da zaran na saki. Nagode.